Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kalli abunda ya faru da Ado Gwanja. ‘Yan uwa, idan kai sabo ne a wannan tasha, muna roƙonku ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku sababbin labaran duniya kai tsaye. Ba ni bane nake cewa mata su turo min da hotunan tsaraicinsu, in ji Ado Gwanja, jarumi kuma mawaƙi a cikin masana'antar Kannywood. Ado Gwanja ya koka kan yadda mutane suke amfani da sunansa wajen aikata abubuwan da ba su dace ba. Cikin wani gajeren bidiyo, Ado Gwanja ya bayyana irin baƙin ciki da yake ciki kan yadda mutane suke yin amfani da sunansa a kafofin sada zumunta, suna cewa mata su turo musu da hotunan tsaraicinsu. Ado Gwanja ya roƙi masoyansa da su yi haƙuri, domin ba shi da masaniya akan masu aikata irin wannan mummunar ɗabi'ar. Hakan za mu iya cewar ba baƙon abu ba ne, domin ya faru akan jaruma Ummi Rahab, inda aka samu wasu ɓata gari suke amfani da sunanta suna cewa a dinga tura musu da hotunan tsaraici. A taƙaice dai wannan shine. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha ce wacce ke kawo muku labaran duniya kai tsaye, tun daga labaran ƙetare har izuwa Kannywood. Don haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo.